أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم كان في sabuwar Najeriya shugaban kasar mu na gobe shugaban kasar mu na gobe ni ba ban ji ba ƙara faɗa a sace faɗa Allah ubangiji ya ba mu nasara ya tabbatar mana da nasara godiya ta tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya kama wannan rana da muka dawo gidan ubanmu gaban yamuwanmu yayinmu da ƙannanmu da iyayenmu mata dama an ce kowa ya bar gida ya bashi duk wanda ya san wannan tafiya ya san ko mu zuwaye a cikinta Allah cikin ikonsa dama an ce gaskiyar mutum ba ta karewa sai dai a ce kare ka ta kare da wannan tabbatarwa da mutanen gidan gwamnatin jihar Kano ƙaryarsu ta kare da izinin Allah wannan rana ce ranar farin ciki ranar dukkan mutumin jihar Kano da ma na ƙasa baki daya ma Allah subhanahu wa ta'ala godiya domin Allah Ubangiji ya kawo sila da sanadiyya ƙarƙashin jagorancin shugabanmu shugaban ƙasarmu na goben Allah yarda injiniya Dr. Rabi Musa Kwankwaso sardaunan Najeriya awwalawo ɗin Najeriya Nnamdi Azikiwe ɗin Najeriya da izinin Allah wannan ƙasa kuma Malam Aminu Kanan Najeriya muna addu'a waɗannan magabata da suke jihadi tsakaninsu da Allah musulman ciki Allah ubangiji ya sa suna aljanna waɗanda ba musulmi ba a cikin su Allah kai ka sanya da za ka yi da su kamar yadda ɗan uwana kuma amini na kuma abokina ya faɗa Rajawar Sulaiman Abdulrahman Kawo Sumaila OFR Malafarano Tunakin Sumaila kuma ɗauran gabas kuma ɗauran Kano ta kudu kuma wallahi ɗauran nan da Kano ta kudu wannan kasar da mun rushe ta a madadin ni kai na Rajawar Kabir Al-Asarin a madadin wata raba Abdulrahman Jibrin Koba intanet dana da ƙarin jobe wani rabu nura muhammad ɗan kadai wani rabu abu iliya ilasa abokina zubair a haka wasu wani rabu da haka wasu wani rabu abdullahi iliya ilasa kabir turkoso wani rabu ibrahim alisa shanono da kuma honorable muhammad bello butu ne mun gada tofa kuma da dawakin tofa ma in Allah ya da dukka za mu gaba da su Allah ya da yanzu ne Hamisu Abubakar Lambu Hamisu Lambu shi ma kyauran arewa ne kuma kyauran dawakin tofa da mun gada tofa kuma Allah ya da shi za a zo mu kai nasara gaba da kuma babban daraktan kamfen dina Rajawar Alhassan Abubakar Gideon Goma Speaker wanda shi ma ya zo wannan wuri ya karɓi wannan shahada ta wannan tafiya ba zama so a gabatar da shi baya kusa sai kuma shugaban mu Rajawar Gamba Sallau shi ma kowa ya sa abokin tafiya ne kuma idan Allah da a gobe za a ji waɗansu sahabban sun to da izinin Allah sannan a jini ma akwai masu zuwa roƙon da nake dai da girma babanmu kada ka ce za ka rufe goma ƙofar na a banta a bude domin wallahi katangar nan da ganin muke ta sai ku yi haƙuri za a yi ta karɓar mutane ɗaruruwa dakarunmu matasa ba a fara karɓar su ba wallahi suna nan dubbai ne da izinin Allah
ba za mu tsaya ba sai mun dangana da gidan gwamnatin jihar Kano, ba za mu tsaya ba sai mun dangana da Abuja asirin gina da izinin Allah. Mutane suna ganin wannan tafiya wani ƙaramar tafiya ce, wallahi mafarki suke yi. Idan suna bacci su farka, domin tafiya ta zo, kuma in Allah ya yi da lafiyar tafiyar ruwa da su. Muna kira ga matasan ƙasar nan, muna kira ga matasan arewacin Najeriya, muna kira da ƴan uwanmu Yarbawa da Inyamurai da ƴan South da ƴan South. A zo wannan tafiya a zo a tafi. Mu so muke dama mai girma jagora ka daidaita jihar Kano tukuna, ka fitar da 'yan takara ka gama, sannan mu ka tura mu tafi kasashen Yarbawa, wasu a tura su tafi kasashen Yamurai, waɗansu a tura su na Central, saboda wannan yakin sai mun tashi ba yaƙi na naka kai kaɗai ba. Wannan gwagwarmayar ba taka ba ce, wannan jihadi ne na ceto al'ummar Najeriya. An san halin da ake ciki, an san matsin da duk wani talaka yake ciki a yau. In Allah ya yarda talakawan Najeriya, ina ba ku albishin waraka ta zo, tafiyar gaskiya da ruwa amana ta zo, kuma in Allah ya yarda injiniyar Rabi Musa Kwankwaso zai zo kusan da fasalin tasawiyar tafiyar wannan ƙasa, kuma a jihar Kano Allah ya yarda za a samu shugabanci ba mai yanka filaye ba, ba mai sai da makaranta ba, ba mai sai da makarantu ba. Na ji an ce su kuma wajin ma an sai da ita, amma mun san duk wanda ya ya sai iska da izinin Allah. Assalamu alaikum. Allah ne ku wani lafiya. NNPP. An ce ran na sha dan Allah dan annabi a zo da wuri ba sai ka gora a fara magana da kai duba kofa. Dan girman Allah. An ce jagorori. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وبه نستعين وبعد فكر وبعد مستفزا sauran mahalarta wannan taro tun da babu lokaci alhamdulillahi muna ƙara godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya nuna mana wannan rana kuma muna ƙara yi wa annabi salati tsira da abincin Allah su ƙara tabbata a gare shi. Ina ganin duk magana shi jagora ya riga ya faɗi duk magana da ya kamata a faɗa, amma dai ina da wasu maganganu guda uku muhimmai da zan faɗa. Gaskiya ne Allah subhanahu wata'ala cikin hikimarsa lokaci yakan duba lokaci sai ya taso wani a cikin wannan al'umma wanda zai zo ya kwaci al'umma a halin da suka shiga. Wannan tsarin Allah ne sunnarsa ce tun farko, kuma ko ba wai lokacin magabata ba, dalilin kawo mutane irin su Malam Aliyu Kano kenan da sauran manyan malamai da aka yi kamar Shehu Usman Danfoto. Wannan lokaci Allah cikin ikonsa ya dora wa shi jagora Dr. Rabi Musa Kwankwaso wannan nauyi da ya zo ya jagoranci al'umma don tunkarar kalubalen da ke kasar nan da kuma kalubalen da siyasa ta shiga. Wannan Your Excellency wanda Allah ya dora wannan nauyi babban jarrabawa ce, wanda zai yi godiya ga Allah kuma ya nemi gudunmuwar Allah wajen sauke wannan nauyin. Magana ta biyu shine mu da muka zo muka haɗu ga baki ɗaya mun yi shawara da mutane da yawa a cikinmu, kuma mun yarda a ƙa'ida ba wani sarki wanda ba shi da iko kuma ba shi da ƙa'ida da dokokinsa da yasa. Mun yi nazarin ƙa'idoji da dokoki na tafiyar shi jagora na yadda za a yi wannan tafiya, kuma mun yarda babu wani kwamfuta. Magana ta ƙarshe shine wato abubuwa da mutane suke ta faɗa. Duk hukunce-hukunce da yake faruwa a bayan ƙasa, to mala'iku sukan gaya wa mutane ne, mutane sai kaga suna ta yin wannan magana.
wato mutane sun ta jan hankali na cewa kawo kana ta tallan waraka ba dare ba rana kana ta ɗawainiya. Wannan waraka ba za ta samu ba matukar baka nemi yan amana ba. Wallahi akwai wani chieftain na APC jagora ne kwarai da gaske, yana da mulki a nan garin. Muna Madina da shi, mun fito sai muka tsaya na ganshi, mun yi wajen awa 2 a tsaye muna ta tattauna matsalolin nan. Yana tambaya ta me yasa nake yin baya da harkokin nan. Wallahi wani ikon Allah, wallahi cikin ikon Allah muna tsaye da shi sai da kusan mutum 7 daban-daban, kuma wallahi ciki babu wanda na sani ko a ido. In sun zo sun fice sun gani sai su tsaya mu gaisa, honorable ya gajiya, lafiya ya siyasa kaza. Honorable ka gani wallahi muna yin addu'a, wallahi ka rabu da mutanen nan, mu ba yan siyasa bane, ka haɗu da waɗanda suke da amana don a kwato Kano a kwato Najeriya. Wallahi sai da muka gama sai dariya ya ce to muna cikin masifa. To kuma yau ta tabbata daga barowar mu airport zuwa yanzu, ko da ke ni na gani na je Sumaila da niyyar na yi magana da mutane mu yi shawara, ishe su tuni dama kallo na haka suke sun yanke shawara. Magana da suke so suke zo musu da sabani da abin da ba shi kenan ba. Tun daga gida ishe mata na suka haka muka yi ta mun hanya mutane su ne mana. To finally wallahi yanzu muna tafiya da jagora a mota daga iya faɗe mun wata magana, shine dariyar da nake gaya wa yayana. Yake cewa wannan mutumin wani rabu dan ba ku san shi bane, zai iya yi wa kowa laifi ya bata ma iyaka bata, amma fa wallahi baya jin kunyar yanzu kuma yanzu ya kusa yana neman abuwar ka. Gani ga Kabiru kamar haka muke maganar nan yanzu haka ba kamar wasa. Wallahi sai naga wannan mutumin yanzu nan haka abun mamaki, irin abubuwan da suka faru a yau, yadda ya buka binin ɗinsa ya je wajen Malam Ibrahim Shekarau neman alfarma, wai Malam Ibrahim Shekarau ya dawo su. To Allah ya sa kamar su mutanen Mundubawa sun yi jifan shekan, Allah ya sa